Ku yi subscribe a shahararren tashar mu mai suna UZUK Entertainment don more nishaɗi. Ajiya, kin yadda kuɗinki. Na bar maka. What? Kuɗi na shiga uku da gaske na yarke nan. What? Malam, dan Allah kuɗin da kace na yar a nan wajen. Kuɗin da kika ce kin ban mun. Na shiga uku wallahi ba nawo bane kuɗin. Kin na ma na siyo abinci ina ci. Kin ban mun dama akwai kala. Wallahi ba ka isa ba. What? Ba ni.